Assalamu alaikum yan uwa. Barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani, sunana Muntazir Hassan Abdullahi. A yau insha Allah bidiyon mu zai magana akan yadda zaka gane yawan contact da suke Gmail ɗinka. Wani ya min tambaya akan WhatsApp ya ce min shin ya zai in gane yawan lambobin da suke Gmail ɗina. Sanin kowa ne ɗaura Gmail yana da matukar amfani akan Android. Shin me amfanin ɗaura Gmail akan Android? Amfanin shi, zaka iya aje hoto cikin shi, sannan zaka iya aje videos cikin shi, sannan zaka iya aje waƙoƙi cikin shi, sannan zaka iya aje document ɗinka. Gmail yana da matukar amfani akan Android dan sabida wasu abubuwa ma na Android ba sa yi sai da Gmail. Wannan kaɗan daga cikin amfanin ɗaura Gmail account akan Android. Sannan kuma zaka iya aje contact ɗinka ciki ne. Yanzu alal misali, ba fata ake a ce wayar mutum ta ɓace ko kuma layin mutum ya ɓace already a ce ya saving ɗin contact ne cikin Gmail ne. Yana sa Gmail ne akan wayar da ya sai sabuwa, ko da a ce bai da backup. Backup ma in kun kula cin kuɗin mutum ɗaya ake yi, ana ta cin kuɗin shi, ana cire mai kuɗi, ko kuɗin da ake cire mutum duk sati. Kun ga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sannan kuma in yanzu a ce ka ɗaura Gmail account akan Android ɗinka, ka yi ɗaura saving ɗin contact ɗinka, ko an kai shekara nawa ne idan ka sa wannan Gmail akan Android ɗin da ka sai, lambobinka za su dawo. Ka ga cewa ba sai ka yi wahalar cewa ba ka yi backup, ka yi registration ɗin backup, sannan a ɗora cire ma kuɗinka, ana cire ma kuɗinka, ana cire ma kuɗinka. Kun ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Amma idan kana da Gmail account ka ɗora saving ɗin contact ɗinka cikin Gmail ɗin, kaga shikenan, ba sai an ɗora cinka wasu kuɗi ba. Amma yau insha Allah bidiyon mu zai magana ne akan yadda zaka gane yawan lambobin da suke Gmail ɗinka. Don haka ku biyo mu ku sha kallo. Da waɗanda suke sabbin zuwa a wannan channel tawo, da Allah kada ku manta ku yi min subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Don haka mu fara bidiyo. Da fara zaka shiga Play Store ɗinka kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, zaka zo ka danna daidai wurin search ɗin nan ka rubuta contact. Bayan ka sa sai ka danna search kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, in kun kula za a kawo muku su da yawa, amma wannan za ku zaɓa gashi nan wurin nan. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, mun riga da mun yi downloading ɗin shi. Kawai abin da za mu danna open. In kai kuma baka yi downloading ne ba, zai nuna ma install, sai ka yi installing ne. Amma mun riga da mun yi downloading ne, abin da kawai za mu danna open kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, in kun duba waɗannan lambobin da suke nan, duk lambobina ne waɗanda suke kan Gmail ɗina. Idan Gmail ɗin da kake son ka gano number shi bai hau ba, za ka iya zo ka danna daidai wannan gurin, sai ka danna shi, zai nuna ma emails da yawa waɗanda kake da su, sai ka zaɓi email ɗin da kake son ka gano lambobin shi. To yanzu abin da za a yi mu gano yawan lambobin da suke Gmail ɗin wannan. Abin da za ka yi anan, za ka zo ka danna waɗannan wurin kaɗan layukan nan guda uku kamar haka. Bayan ka danna, in kun duba gashi ne ya ce contact, yana da contact kusan 34. To ta wannan hanyar ce zaka iya gano yawan lambobin da suke Gmail ɗinka. Fatar kun fahimci abin da nake nufi. Wuraren da kuma na yi kuskure, da Allah ka yi haƙuri. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min alamar like. Da waɗanda suke neman ƙarin bayani ko kuma tambaya, suna yin magana a comment section. In Allah yadda zan amsa musu. Kada ku manta da yi muna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a singa sanar da ku. Da haka godiya da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bazu.